abin da nake nuna miki kenan. Malam me yasa kake faɗin haka ne dan Allah? Na faɗi. Nace na faɗi, akwai wanda zai hana ni faɗi ne? To ni kuma wallahi tallahi in dai auta ne. In dai akan maganan auta ne, ni kuma wallahi yanzu na zage damtsi. Ye? Kwarai da gaske. To in dai auta ne, in dai maganan auta ne. Auta kuma in dai maganan auta ne ba hawan jini ba sai hawa ka mun manta. Wannan ka ji auta yau kuma ko ita yau wallahi an taro bala'i da masifa a cikin garin nan wallahi. Ai wallahi yau ko sama da ƙasa za ta haɗe sun taro balbalin bala'i da masifa da jafa'i a cikin gidan nan. Ba dai a nan gidan ba, mutum ne da banza mutu wato shediya ta haifi kaya kenan. Wallahi ba dai nan gidan ba in dai ina raye. Keke sha zaman ka huta kafin mu tafi fagen yaƙi mu je filin daga. Ehe. Malam waye tabo ma. Ni na sani ne. Abinda nake nuna miki kenan. Saboda Allah. Wai ni auta a cikin garin nan wai har za a sami yaran da za su rinka bina suna ce mu me takalmin da jaki za a iya samuwa wallahi tallahi ba a isa ba yau a garin nan. Lallai. Ke ba ce da ba za a taba ki ba. Mutum. Sha. Mutum. Iye? Kin tana lokacin da ta ture ni ake kin dan Allah kai shiru malam. Auta na. Ba dai ni na sai keken ba. Ba dai ni na sai keken ba. Auta dangware shalele. Auta in nace fa a gabanki. Biki ganni ba ne? Waye ya tabo ki? Malam ina ruwanka? Da ruwana. A'a ni ba na son shi. Wai kawai sai su rinka cewa wai takalmi na wai kama da na sa ma jaki yayi. Haka kawai. Ya hakuri. Kin san abin da zan gaya miki? Da kai yau duk wanda ya ƙara tabo ki daddage, ki ciccige. Nagode. Ki yi hakuri. Wayyo! Allah na wai in yi hakuri wallahi tallahi ba zan yi hakuri ba. Hakuri? Lallai mama na gane za a iya haɗa baki da ke a kashe ni. Wallahi na san zamana da ke kayan cakwando ɗina zan je isa wallahi tallahi. Na autan mama. Ba me raba mu. Ko da mutuwa ta zo, sai dai ta ɗauke da ta ɗauke ki. Ni na autar mama, mata karaba, autar mama. Kar gidan wa, ƙarya kake wallahi, ƙarya kake. Bari ka ji, ka san me ya kawo ni nan wurin? Ka je ina lalama. Mun ma gaisa kuwa, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gida? Lafiya lau. Ka san me nake so da kai? Ka faɗa. Wannan yarinya ta da kake mawaƙa. Tun muna boye. Abin hayaniya ba ina so ka fita daga cikin gonarta. Ta ba ta da gona. Gonar tsohonta ne wannan ai ba nata bane. Ina nufin gonar zuciyarta. Idan na kintata, bi ma'ana in cire ta a raina kenan. Haka nake nufi. Nan wayo. Barka ce. To abin da nake so da kai shi. Idan ƙara shiga cikin harkokinta. Zan saba maka. Saboda haka ka gaggauta mutane da cikin sabbin dinta. Ina fatan ka ji abin da nake maka. Kaga baka fa isa ka bani da ita ba. Kai ni fa barban ga ko kai gaba ina Allah kana dina. Karaki ne kai nan idan an isa araba ni da auta ala tsinan. Kai idan na mutu ita ma ta mutu. Idan ko na mutu bata mutu ba tare za a burne mu. Banda kawai. Haka na to da dan ina waka ina faɗan sunan ta ya bata amma rai. Banda kawai. Nonsense. Hausa tafiya ta tashi dai. Za ki tafi birni. To madalla auta madalla. Allah ya kiyaye hanya. Baba ka rika tunawa dai. Kai da Allah ki bari ki dai tafi. Abinda nake so da ki. Da mota ta sauke ki a tasha. Akwai masu haya da mashin suna nan. Duk ɗan mashin ɗin da yake hau yake ce kai ki gidan Alhaji ba ruwanka. In Allah da zai kai ki har gidan. Ba wanda bai san shi ba a garin. To baba dan Allah ka rinka tunawa da. Rinka tunawa da ke. Yake kin dawo. Ni wannan. Dan Allah. To kin ce nace malam ka gaji da ita ne?
an ka gaji da ita ni fa ban gaji da ita ba ta kayan ta ba za ta tafi ba zaki kokowa da ni hasbunallahu wa ni'mal wakil Mama ki bashi zan siyo miki biskit a can. auta Allah ya miki albarka kin ji To, auta kake tafi baba. ya hakuri kin ji Auta kake tafi. Auta kake tafi. da Allah ku bata ta tafi da Allah haba Mama na. ki raka ta tasha kai ki dawo har sai mota ta tashi kin ji ko To mama. daina kuka za ku Mama zan siyo miki mota. Kyawu amma kake sa baba a ciki. na miki albarka Auta kake tafi. to shikenan ai yanzu hankalinka ya kwanta auta dai kake so ta tafi to ta tafi sai kuma yaya na je na ganta san ta ƙetare hanya to sai me ba kana so ta tafi ba sai in bacci na da yau to ta tafi da ta tafi haka abin da ta tsare maka ta baka guri shikenan ai ba ta tafi ba ta tafi na huta abina na huta ni da mutanen arziki ai ta zumunci lafiya lau da ta hana ka zumunci da mutane ne ta hana ni me ta tsare maka shedin yau daban na anjima daban yanzu bari ki gani anjima karshen ta yanzu nan duk wanda ya gani ahmadu assalamu alaikum da gajiya lafiya lau dama duk da haka yake ba dan da iyaye ba dan da ba a kai kashe amma banda auta ai baiwa ce da ita yar baiwa ce wallahi auta yar baiwa ce kuma wallahi zaman lafiya ya kare a gidan nan da ni da kai tunda ba auta dan ni ita shine zaman lafiya na a gidan nan kuma wallahi ni da kai a gidan nan an daina zaman lafiya Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. wani irin wani wawa ne wai To ka buɗe mana sai ka ga kowa yake sallama. amma kuma ai wannan ma ya riga mun kule gani Ka buɗe ka gani. bai wannan Na'am. nan mu baraka Eh? mun ga bara To ce maka akai bara. Salama. a'a ba ta shigo ba ai Ina wuni. yarinya ba maganar ina wuni ba bai Allah wa kika zo nema wa kika sani mu ba sani Abdul mama. Kaya hakuri. Ni dai tambaya nake yi. Dan Allah ne na gidan Alhaji ba ruwanka. ba ruwan shi haka ni ma ba ruwana bai Allah wa da koki tun daga tsakiyar layin can saboda tsabare da hankali bai aje ki a ko ina ba sai aje ki ana saboda rage kin yi zama shan ko ya aje ki ana kuma da ke baki da hankali ki ta shigo na saboda ni ma ban da hankalin waje na jin turanci Hausa Eh? Hausa Eh? Hausa Me kace? Hausa ya Auta, auta, auta. Ban siyo komai ba, ni ban siyo komai ba. Kayana ne kawai a cikin nan gidan bai san me nan gidan ba bai san ki ba ba ki dan uwa nan gidan ban san ki ba nan gidan da mukar gidan mahaifiya saboda haka ko Ni ba gurin ƴar uwata na zo yaya ta fa tana aure a cikin gidan nan. wa Iyani. la ina yami to ai duk kalan gidan sai yami ba mai zaman shamuwa irin take Kai inyami ake cewa ba iyani. Wai inyami. Ka gaskiya Alhaji ya yi ganganci da ya kawo din. Kana kiran wata mahaukaciya ai. Hajiya! Kai. Ada igiyar shanya. Ba ina ke! Wayewa kenan. Ke ga Allah, ana son masa da mutane. Kuma ba fa inda zani.
In na je in tambaye in yami, ta ce ba ke ba ki nan. Ka kawo min da ɗumi-ɗumin shi. Ka fara ki zauna. Na je wurin in yami. Ba kowa gidan nan. Saboda haka, dariya. Wallahi tallahi babu inda zani a cikin gidan nan. Ina nan. To mun yi anko. Ina nan. Wane ke faruwa ne? Allah ya kama. Auta? Hajiya. Yar uwa. Daga ina ka auta kamar an je hoki? Gida. Shi ne, ake rufe bayan kai ƙaramin yanka. Kan gaya maka wannan kanwa ta ce autan mu kenan. Na'am. To wallahi barakacin gaya maka. Yau din nan sai na sa an kore ka daga cikin gidan nan tun da dai ka mun wulaƙanci. Ke auta, daga zuwan ki kuma? Kin san ku irin wulaƙancin da ya mun ne? Yana ce mun mahaukaciya alhalin juwa ne. Gidan ku ne kai. Ke, barin gaya miki. Ba na son rashin kunya. In ta ce haka ne ban kaura. Nemo min tasiya mai. Hajiya. Wallahi kin haɗu. Ko? Ina kallon ki wata shegiya a shi halarci. Hajjaju. Auta? An kawo annoba gidan nan. Wallahi an kawo annoba gidan nan. Ko ta sallame ni ko ta sallame ta. Ko ta ɗebo gobara a gidan nan ko ta gudu ɗebo ta. Ya kawai turo mota. Auta! Iye! Zo ki gaida Alhaji ya dawo. Haba Auta, yaushe za ki yi hankali? Gobe. Kima kin gani yanzu inda ban santa ba yanda ta faɗo haka ai sai runtuma a guje. Kai a guri a Wai kuwa ta ku je makaranta kuwa Auta? Ta yi makaranta kuwa? Ya, Alhaji. Abin da ya kamata ka yi yanzu kenan. Ko ta shirya. Ya ci na kwana. Ai ba kwana ne ba. Ba ko za mu gaisa. Za mu gaisa. Wai yaran gidan nan ba kowa ne a gidan nan? Sun fita amma wata kamar Munir yana ciki. Munir na ciki? Wata ƙira. Munir! Ikon Allah da shi. Aljannar duniya ke. Ani da na shigo wallahi wannan na ɗauka jirgin sama. Ga wani ɗan rediyo mai nauyi ka gan shi nan. Allah ya ba ku duniya. Ai, wato, Malam Musa amfanin karatun ke. Ai wannan ba komai ba ka gani ba. Dai sabon gidana da nake gina. Duk abin da ke nan tsoho ne ba bisa can. Ashe? Wannan kuma ba Alhaji. Ba, fitilla ne kawai. Gaskiya Allah ya ba ku duniya Alhaji. Wallahi Allah ya ba ku. Kaga abin da nake gaya maka kenan.
muddin irin wannan rana Malam Musa tun muna ƙanana muke makaranta ɗaya ake tura mu amma kai sai ka gudu tana tafiya wurin da rige da maki kai ba kai karatun ba kai kuma baka tsaya da kasuwancin ba wallahi tallahi alhaji girman dan waken nan ya kai haka wallahi shi yau dan wake ne ba za ka mai gatsa biyu ka cinye ba wallahi tallahi dan wake nan da su to alhaji ina jin ka yanzu ko zan iya koma ko daga dan ni ba ma da ma ba da shi ai karatu ba a tsufa a karatu ba a tsufa sai dai gwagwagwa yanzu ina ga bari mu ga me za a kawo a gida ina auta iya yanzu alhaji yanzu ban yi girma ba ko zan iya koma makaranta ko takardan Malam Musa. Zauna. Koma ka zauna, koma. Ke. Koma ka zauna. Zauna. Ke auta. Zauna ba wani abu bane. Ke auta. Ke. Ke ba ke san mutum ne baki. Kin zo ki da zawa? Ai wato Malam Musa ina baka labari in dai kana raye to zaka dinga ganin abin al'ajabi abubuwan ban al'ajabi zaka yi ta ganin mu idan ka dai Alhaji wannan ma ai ko baka faɗa ba a ido na ya gani kuma ko gare ka aikwatance ne tunda gashi ina gani abubuwan mamaki iri-iri albarkacin karatu dubu wannan tafkeken gida dubu wannan tafkeken mota da kake hawa haba ai abun mamaki ya gai Malam Musa ya maganan alkawari da ka ɗauka wanda muka yi na maganan to ai ni gani na yi alhaji ne kwana nawa ne ya rage min girma ya kai girma. To barkaci. Ka daina wannan tunani. Ai furfura bai hana karatu. Ko mun tsufanka duk yadda kake. In ka nemi ilimi. To ka gama shiga cikin walaƙanci. Ka gama shiga cikin talauci. Ka gama shiga cikin komai za ka shiga sahun mutane. Sai dai ka ji ko ina ana neman ka. Ana kuma jin ka a wuri ka. Kuma wannan gaskiya ne wallahi. Ai ni na dauka tuni ma kai nisa. Gaskiya. Ban fahimci wannan ba da tun ranar da muka yi maganar nan. Ai da yanzu ma na fara. Wuce wulakanci ba gashi na ka wuce. Ka wuce tsara. Duk wanda aka taso tare yanzu kai ne a gaba. Inda kaga dama ka taka, inda kaga dama ka keta. Motan da kaga dama ka hau. Gidan da kaga dama ka shiga, matan da kaga dama ka aura. Kai wallahi matasa, ban ga laifinku ba. Ku dage, ku dinga karatu. Dan saboda ke ce rai. Ni ma komawa zan yi. Komawa zan yi. Ai shikenan kawai. Ina za mu je? Ina. To me fara ga mu? Ina. Autar mama mu je mana. Wa in tambaye ka ina ka kawo ni nan? Nan? Eh. Autar mama, nan da kika gani birni kenan, makarantar birni kenan. To ya banga Allah sha da tawada ba, zaka ce makaranta. Autar mama, nan da na kawai ba iri ɗaya bane. Ki bari mu je in kika muka shiga ciki zaki ga yanda ake yi. Wannan na birni ne. Kin gane? Ba inda zan je.
Kawai dai ka ce ka kawo ni gidan 'yan mafiya. A yanke Mafiya? kai dubu wani ɗori. Yanzu na ana ɗaure ni a can. Ihun ka banza. A yanka ni, a cinye nama na, ai komi ba wanda ya ji. A'a autar mama. Wannan ɗorin da kika gani ajujuwa ne na inda ake karatu. Kin san na birni suna da yawa. Kin gane? Saboda haka ki damu inda ɗalibai suke karatu ne. In muka je zaki ga yadda ake yi ba abin da za a yi miki. Ni da muka to daga gida tare da ke kuma sai in zo kawo ki a yanka ki ba tare da ke muka zo ba. Na ji amma da sharaɗi. Idan muka je na ji an fara maganganun da ba su dace ba, wucewa ta zan yi a guje in baka a gurin. Chappija. Ai wallahi tallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba, a gabana za a yi ciniki na. Sai ka ce wata akuya? Daman da ake kawo yaran mutane ana yanke su. Ina. Shamsiya! Shamsiya! Ina? Yawan Allah ku ce. Me ya faru? Ai
ai bari ga miki in har aka ce mutum din shi ne empty ne. Mama! Mama! Fito ki ga wani abun mamaki. Zo ki ga rashin hankali. Da zo ki ga rashin hankali. Sai aka ce mutum empty. Jigawa. Amma lafiyar ki kalau. Yayi gaba da irin King Kong din nan na gidansu. A'a to, ai baka ta gaskiya. Mun saba zuwa da ƴan uwa gidan zu mu ga abubuwa. To kuma ga su a gida. Kira kowa zuwa gani. Abin naku yayi yawa, me haka? Wannan wulakanci. Kinga ina jin Kai. Sauki hannu kamar gele. Bari idan mutane suna magana su gama tukunna kafin ka samu 50%. Ai wannan hauka ne. Ina ga miki daga da wani aka yi nan. Wani irin kauyanci ke na wannan? Daga da wani aka yi nan na faɗa miki. Daga da wani aka yi nan. Kisa aka zama a kauye. An yi hauka lafiyar ki kan? Ko zan tambaya. A ƙauye an faɗa mana mutum ya fiye kallon mutum. To waye ne? Ya ce ki. Ke mai ya caji. Ke? Waye mai ya? Tabbas sai an ci mutum kin bar mana gida tun da ba gidan tsoho da tsoho. Yau. Dole ki ban mana gida. ba inda za ta ce. Kin hana mu kwanciyar hankali, kin hana mu sukuni a cikin gida. Gafara nan. Dole ki kaci ban mana gida yanzu nan ba sai. Ba inda za ta ce. Ai ta ba gidan da take ba gidan. Amma ba inda za ta A koma ba kauye, inda za a ta. koma. Ba za ta je ko ina ba. Ke, fita dalla. Wuce. Fita. Auta zauna. Me yake faruwa? Zaki wanka sai kin yi. Me ya faru? Auta. Sanda zuwa. Me yake faruwa? kike burin ki zama ne bacin kin gama school? Abubuwa da yawa nake son zama saboda kin san yanzu ko da ke dan mama Allah ya zabi shi kadai ne wanda zai zaba mu. Gaskiya ne to Allah ya zaba mana abin da ya fi. Amin ya Allah amma ki me kike burin ki zama ne? Ai ni buri nake in zama babban likita. In zama doctor wanda zan taimaki al'ummar musulmi. Gaskiya ne lalle kawata kin yi dabara amma kin san me yake faruwa ne? Ni kuma abin da nake son zama ina son zama lawyer saboda ina so in kawo ƙarshen zaluncin da ake yi a ƙasar nan. Kin san ƙasar nan ba taimako kowa kan shi ya tsaye. Kai amma wallahi na ji daɗi. Kuma kin ga sai a kawo mutum emergency sai a ce gado sun cika. A ƙi karɓa ana wulaƙanci a wasu asibitocin to ina da kishin wani. Kuma kin san bugu da ƙari? Ina kishin matanmu da idan naƙuda ya kama su level. Wai maza ne za su anshi haihuwarsu. Gaskiya ne ki da fara ki ce ni ma in san nawa a sama. A tuwo na mai na ne. Ya kamata mu je mi sallah domin ki san kira sallah. Ba shi kenan mu je.
Wani na yi sai ne na neman ki babban na kawai makaranta ban kai. Ya ni karatu ne kawai. Kin san yanayin kwas ɗin mu sai mutum ya dage. To, wato al'amarin da yanzu ba wani matsala kenan. Ba matsala alhaji. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got. Allah ya ce maka. Koma ciki kawai. Ko an tashi ta wani ba tashi za ta yi. Da ta saboda in ma mun zauna ko mun tashi za ta. Ba ma tashi za ta yi wani. Lallai. Wannan tafiyan kun ga zan tafi da sama ne kuma tafiya ne mai nisa. Ba mamaki kuma ɗan kwana biyu. Kuma kun san duk fafutukan nan a kan ku ne. To ji haka kuɗin da nake da shi sai in kwanta. Ta? Alhaji, in Allah so ya yadda ka tafi gaban mu lafiya ka za ka dawo. Idan ana son ka lafiya. Alhaji, ni ba ruwa na da wanda ya take ni za a ji bakina ba ma a cikin waya ba ko a kota ina za a ji baki saboda haka in dai ba take ni ba gidan lafiya kan amma fa in dai za a toni ni fa gidan ba zai zo wa zai take ki ni matsala na da ke kenan har kullun kece babba kece kuma mai san a dinga hayaniya ba ki ga yanda auta suke ba da ita da gaskiya haka ya kamata kuma ku kasance to dai in Allah ya dama ba abin da zai faru yawa Allah ya tsare Alhaji amma kar ka manta fa cewa fa Allah ya la'anci mai tada bala'i da masifa. Haka Allah ya tsare. Kuma wannan maganar nafsi ne auta da kin ga wani abu zai faru. Allah ya ɗauki ya siya. Insha Allah. Saboda kina daga cikin wanda. Insha Allah.